Albishirinku masu kishin harshen Hausa, domin kuwa wani gagarumin ci gaba ne ya zo wa al'ummar Hausawan duniya. Yanzu haka dai jajirtaccen matashin nan Sadar Musa ya kammala aikin samar da sabbin haruffa ko in ce baƙaƙen Hausa guda 37 da za a rika amfani da su, wanda ya yi aiki tukuru wajen kaucewa aro ko kuma kwafa daga dukkan yarukan da ake amfani da su a faɗin duniya, wanda ba su yi kama da na Turawa, Larabawa ko ma kowane irin yare a faɗin duniya ba. Kuma tuni ya kammala aikin ya kuma shiga aikin rubutu ka'in da na'in domin samar da littattafai na koyo da koyarwa da za a yi amfani da su wajen koya wa ɗalibanmu rubutu da karatu da waɗannan sabbin baƙaƙe da aka ƙirƙira. A don haka ne muke ganin ya zama wajibi mu tallafa wa wannan tafiya domin inganta harshen Hausa a faɗin duniya. Wannan saƙo ne daga dandazon magoya bayan aikin Sadar Musa.